Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Allah ya yi wa wasu matasa 'yan kasuwa su 8 rasuwa a daren jiya a sanadiyar mummunan hatsarin mota da ya afka da su daga garin Anka zuwa Gusau ta jihar Zamfara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da rahama. A cikin rasuwar tamu ta biyu kuma za ku ji inda wani matashi ya rasu a ranar da za a ɗaura aurensa, domin dai a jiya Lahadi 27 ga watan 11 shekara ta 2022 za a ɗaura aurensa a can jihar Kano, ƙaramar hukumar Rogo, da misalin karfe 2:30 na rana. Kuma kafin wannan lokaci Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki rayuwarsa. Allahu Akbar. Allah Ubangiji ka ji kan wa'annan matasa, Allah ka sa aljanna ta zama makoma gare su. Bara mu fara kai tsaye da shi wanda ake dab da ɗaura aurensa, 'yan awanni suka rage kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Bara mu karanta muku katin gayyata domin dai ku tabbatar da sahihancin abin da muke faɗi, wanda mun ce ya faru ne a jihar Kano kuma a ƙaramar hukumar Rogo. Allah ya ji kan wannan bawan Allah. Bara dai mu karanta. Farko dai aka ce iyalan Malam Yahuza Aliyu Yusuf da na Malam Kasimu wato Aliyu Yusuf suna farin cikin gayyatar ku, wato gayyatar ki ko gayyatar ka, zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Bello Yahuza Aliyu bawan Allah da Maryama Kamisu Aliyu Hajja ranar Lahadi 27 ga watan 11 shekara ta 2022. Lokacin ɗaurin aure karfe 2:30, wurin ɗaurin aure wato dai kwanar Iliya kusa da gidan Honorable Abba na Umaru, tsohon ciyaman Rogo Local Government. An ce dai kana naka, Allah na nashi, kuma nashin shine gaskiya. Wato dai an gama duk wani shirye-shirye, 'yan awanni ake jira a shetini, wato lokaci sa'i ya riga yayi. Wannan matashi bai sani ba. Hakika 'yan uwan wannan matashi za su kasance cikin alhini, damuwa mara misaltuwa. Kazalika haka ga amarya wanda masoyinta ne ta gina soyayyarta da yaddarsa a kai. Allah bai bar mata shi dan soyayyar ba, Allah ya ɗauke shi. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce Allah bai barin wani dan wani ya ji daɗi. To Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, ya ji kan ɗan baiwa bawan Allah wato Bello Yahuza Aliyu, ya sa aljannatu firdaus makoma gare shi. Amin summa amin. Sai kuma mutuwa na biyu, shi ma mai ban ta'ajibi da ban mamaki, amma kuma ba abin ta'ajibi bane ko mamaki, domin kudura ce ta Ubangiji. Allah bai ɗaukan bawa har sai kaddara da kuma dukkanin wasu kaddarorinsa da aka aiko shi duniya domin su ya cika su. Domin dai sai an sa mala'iku sun bincika sama da ƙasa, kudu da arewa, na tabbatar da cewa duk abin da aka rubuta cikin littafinsa ya aiwatar da shi, babu wani aiki da ya rage wanda bai ba. Daga nan sai su gaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika dukkanin abubuwan da aka wanza a cikin littafinsa. Daga nan Allah sai umarnin a ɗauko shi, wanda ko da da sakon ɗaya ba za a ƙara masa a cikin rayuwarsa ba, sai a tafi da shi zuwa ga mahaliccinsa, wanda shine ake kira mutuwa. Domin dai kira ne na mahalicci wanda babu wanda ya isa ya yi cinja ko kuma cewa ba zai amsa wannan kira ba. Wannan wasu matasa ne abokanan juna, wayanda su ma cikin nishadi da farin ciki su ma batu ne na zuwa ɗaurin aure da suka taso daga yankin nan na jihar Zamfara wato Anka, za su zo cikin Gusau nan cikin birnin Zamfara, wanda su ma hatsarin mota ya ritsa da su 8 kuma duk suka ce gagarin kunan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan duniyar ba ta da tabbas. Yanzu ne zaka ga mutum, yanzu zaka ga babu shi, yanzu ne zaka ji ana wane, yanzu ne zaka ji ana Allah ya ji kansa. Hakika mutane ya kamata mu hankalta, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu sa Allah a ranmu a kowane yanayi, daga yini zuwa kwananmu, ba don komi ba, domin dai idan mutuwar ta zo riskar mu ta ɗauke mu cikin imani, domin babu wanda ya san yaushe za ta zo, yau ne ko gobe ko jibi ko gata. Allah Ubangiji idan ta zo ka samu cika da imani. Amin summa amin. Haza bis salam. Taskar
al'umma.